babban abin da nake kallo a rashin fahimta na mutane da basamun ba shine kalmar da ake dora mun ta shaye-shaye. Abin da na sani shine mafi akasari idan dai har ka tasa shaye-shaye a gaba to nasararka ba za ka cin mata ba. Za a kawo gift din kayan shaye-shaye da zaman burgewa, abin da ni kuma ban ta'ammali da shi. Abin da na sani shine Allah ya halitta mutane da dama a duniya. Akwai mutanen da suke da kamanni na masu shan hayaki. Da aka samu mutum yana da bakin baki, skin din shi dark. Mafi akasari mutane suna kallon da idon shi ja ko sai a zata yana shaye-shaye, kuma mafi akasari wasu zaka ga ba shaye-shayen ne ya mai da su haka ba, a'a asali halittansu ne a haka. Bayan nan na tsindama waka, mutane sai suke kanga min shaye-shaye, wanda ni kuma ma ni na ganin kamar idan na shaye-shaye hauka cewa zan yi da wuri gaskiya, saboda tunanuka sun yawa a cikin kwakwalwata. Ni ina tunani ya zan yi faranta masu yana rai, to kuma me zan sha? To yaushe zan aske gashi? Wannan tambaya ce da mutane da dama suke mun. Abin da na sani shine wannan gashin na riga da na saba da shi dan tun kafin a sani. Mafi akasari mutanen da suka sani kusan da wannan gashin suka sani a kaina, amma ni ma ina jin kamar na kusa aske kaina tas kwanan nan. Abin da ya fi sa ni farin ciki shine masoyana gaskiya. Duk da nake ganin suna goyon bayana, wani abin yana matuƙar faranta min rai sosai. Gaskiya zan iya cewa kyaututtukan da aka mun wanda ba zan iya manta da su ba suna da dama a cikin rayuwata. Idan na zaɓi wata, wani zai ga kamar ya gaza wurin kyautata mun. Shine abin da yasa ba zan faɗi wanda nake ganin tafi mun farin cikin ba, amma kyaututtukan da suka faranta min rai suna da matuƙar yawa a cikin rayuwata. Ita waka ga baki ɗayanta abin da na ɗauka ai baiwa ce. Kalamai masu kama zuciya suna daidai da baiwar da Allah ya ajiye wa ɗan adam a kwakwalwarsa. Ni a haka nake. Abin da na fahimta wa maganganun mutane shine ina faɗar abubuwan da suke daidai da zuciyoyinsu ne, shine kawai. Waƙar da na fi so idan zan rera ita ce waƙar da nake cewa ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata, cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata. Sunana Hamisu Sa'id Yusuf, amma an fi sani na da Hamisu Breka Dore. Ana ce min Breka ne, da asalin sunan Bon Breka ne. Ana ce min Breka sakamakon lokacin na tashi ina rawa irin ta kakkarya jiki, irin rawan Michael Jackson, shine ake kira na Breka. Lokacin na samu nasarar lasa gasa da dama na rawa, to wanda suka haɗu suke rawan kafataninsu sun sa a ransu kaman ni kaman za a ce gwarzo ne a ciki. Akwai wani Yusuf Kulubar bana taɓa manta da shi, shine ya samun suna Breka. Shi ya fara kirana da sunan, kuma ga sunan ya bi na girma. A cikin mawaka a duniya, mawakan da salon waƙoƙinsu suke burge ni suna da dama. Idan yanzu muka dawo gida, zan iya cewa mawakanmu na dauri, salon waƙar Dan Ana ce yana burge ni, Shata yana burge ni, da Dan Maraya Jos da Sani Sabulu. Sannan a zamanance yana son Sadisi da Sharifai, dan yana daga cikin abin da ya samu waka. Idan mun tsallaka kuma kasashen duniya, to ina son Michael Jackson, ina son Osha.
lokutan da na fi samun waka shine lokacin bakin ciki da lokacin farin ciki. Tambayar da na fi gajiya da amsa ta daga masoya zuwa mutanen gari wajen kai ko da gaisawa aka yi, mafi akasarin mutane ba su fiye wucewa ba sai sun mun tambayar shine yaushe zan yi aure. Aure na ya kusa insha Allah, nan ba da daɗewa ba. To abinda na sani dai ni a cikin zuciyata aure mafi akasarin mutanen duniya idan ka kasa su kaso 3 to kaso 2.5 ka ɗeba kwata ma ka ƙara a kai suna fara aure da mace ɗaya ne. Ni ma kuma na fi sare da cewa zan aura mace ɗaya farko a ɗaura mun aure. To daga baya Allah ne masani, amma a cikin zuciyata abin da na sani shine ban tara burin tara mata ba gaskiya. A gaskiya burin fita a fina-finai didi zan iya cewa kamar bana da, amma abin da na ɗauki sana'a shine sana'a na ɗauke ta a layin kaddara. Ita kuma kaddarar ka ba jera maka ake yi ka taka wadda kake so ka tsallake wadda baka so ba. Ita kaddarar mutum a ɗaure take jikin agarar shi. Duk abin da Allah ya karanto a cikin rayuwarka to fa sai ka yi. Zan iya tsinta kaina a matsayin jarumi. Idan Allah ya nufi ni da yin hakan to ina maraba da hakan, dan na san ba zai zama damuwa a gare ni ba. Amma dai a yanzu abin da na fi sani shine ni mai waƙar Hausa ne. Wani nau'in abinci na fi so? Gaskiya na fi son abincin gargajiya wanda aka fi sani da ɗan wake. Ina son ɗan wake sosai. Kaman wani ƙasashe nake so na ziyarta a duniya? Gaskiya son samu na ni zan iya ce maka idan ƙasashen duniya ne da nake son zuwa in zagaye duniya ga baki ɗaya, saboda ina da ra'ayin fita ƙasashe da dama. Gaskiya tun da na rera waƙar jarumar mata zan ci nasara ta ƙaru, amma safa da marwa na mata zan iya ce maka ba daga sanda na rera waƙar ba ne, tun kafin na rera waƙar ne. To gaskiya baiwa a cikin ɗan adam sirrika ne wanda shi da kansa ɗan adam bai fiye sanin yana da su ba, amma baiwa ta wadda ta bayyana da na ba sani shine waka. Idan na wakar soyayya, wato abubuwan da suke zuwa raina suna da dama. Kamar yadda na faɗa, baƙin ciki farin ciki, shi kuma so babu abin da baya badawa a cikin wa'annan abu biyun. Duk lokacin da aka taɓa maka zuciya za ka tuna abubuwa da dama. Tunanin abubuwa da dama shi yake baka damar faɗar abubuwa da dama. Amma na fi tuna kyautatawa lokacin da zan yi waƙar soyayya. Ɗaukaka tana hawa tana sauka, wannan gaskiya ne. Abu dai na farko da na imani da shi shine Allah shi yake bada ɗaukaka, bayan shi babu wanda yake badawa. A cikin rayuwar ɗan adam idan ya samu nasara, mafi akasari ba mu san za mu same ta ba, sabida ba wayan mu bane, ba kuma dabarar mu bace. Amma abin da na fi sani shine biyayya tana taka muhimmiyar rawar gani gurin dan adam ya daɗe yana jin zaransa. Girmama mutane, bin na gaba, uwa uba kuma shine bin umarnin iyaye, domin duk abin da zaka idan iyayenka suka hana ka to hana kawai,
in ma ka je nasarar ba a samu, amma idan sun amince da kai za ka samu nasara. Fatan alkhairi na mutanen gari yana sa mutum ya daɗe karko sannan da cika alkawari. To barin waka nan gaba abu ne wanda yake a cikin rayuwata kila wakala, domin kamar yadda na faɗa a baya, ita sana'a daidai take da ƙaddarar ɗan adam. In Allah ya so canja mu, za ka ga ya canja mu a kankanin lokaci. Budurwata ta farko a duniya ita ma sirri na ne. Yana da kyau ka bar kowa ya zauna lafiya domin kai ma ka zauna lafiya. Budurwata ta ƙarshe Allah shi ne ya sani, tun da har yanzu ba daura mun aure ba. Babban abokina a cikin masana'antar kanywood shi ne Kashibu, makaɗina kenan. Na yi jarumar mata, yaushe zan yi jarin maza? To insha Allah zan yi jarumin maza nan ba da dadewa ba. Ina ƙarar sanar da iya masu saurare na cewa nan ba da dadewa ban Allah da za su samu waƙar su ta jarumin maza. Yau gana an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kona, komai da mafita kada da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yanda nake son ki ya fi karfi na san a duniya da wanda yake jinya duk tunanina.